Assalamu alaikum, barkanmu sake saduwa a sabon bidiyo. Kamar da kuke gani, yau za mu yi bayani ne akan Google Meet, wanda shi wannan Google Meet ɗin ana amfani da shi ne wurin yin online class ko meeting, ko dai wata haɗuwa da mutum za a yi a tattauna akan wani abu, shi ma family meeting ne ko me, amma da za a yi a yanar gizo. Kowa zai amfani da wayar shi ya kalli mai magana, kuma shi ma ya yi magana ya faɗi nashi ra'ayi akan abin da ake tattaunawa. Ana iya amfani da shi kuma class ne malami zai iya amfani da shi domin ya gudanar da lectures ɗin shi ga student ɗin shi. Shi ma duka dai kamar da ne bayan tun farko, wa'annan ba wanda zai iya miki wani aiki da ake so face kina da kunna data a wayarki. In kika shiga yana amfani da wani code da ake tura, ko in ce link da ake turawa ma duk wanda ake so ya join wannan meeting ɗin da za a yi. Dole na san mafi yawanci ko business mutum yake yi, ko in ce idan mutum zai yi class kamar mu masu irin affiliate marketing, mutum zai yi class ba cika amfani da wannan ba, saboda kaman su WhatsApp da Telegram da Zoom ma sun fi wannan ɗan sauƙin navigating, yana ba ɗan wasu wahala akan sauran. Kuma ko Telegram ɗin wani yana mai wahala gane ya zai yi joining class ɗin ana yi. Amma saboda na alƙawari zan bayanin su ɗaya bayan ɗaya. Idan za ki fara na kamar da kuke gani, wannan ɗin nan mutum zai shiga. Idan ya shiga zai creating class ɗin da zai shiga creating meeting. Idan ya shiga wanda kamar yadda na muku bayani, ga shi nan sun baka code ɗin link ɗin da za ka amfani da shi ka tura mu da wanda kake so ku yi wannan meeting ɗin tare da shi. Sorry, idan na ce wurin contact da suka fara fitowa. To idan kika tura shi, za a yi suka taɓa link ɗin, aka ce masu join, suka je join ɗin meeting ɗin, za a tambaye su code. Wannan code ɗin mahimmanci shine nan na ƙarshe a cikin link ɗin. Sannan idan kika zo joinin meeting ɗin, wanda kuke zai nuna miki wannan. Yanzu za ki iya, idan kika zo a ce ke ce za ki yi class, kina so ki invite ɗin wasu, to za ki taɓa wannan alamun da ki taɓa kin yi copy wannan link ɗin gaba ɗaya, sai ki je ki tura mu duk wanda ke so tura ma. Idan kuma kina so ki direct ki select mutane da yawa, za ki taɓa wannan share ɗin yadda kuke gani. Bari mu ga, in kika shiga share zai baki zaɓi a ina kike so ki share wannan link ɗin. Kuma again za ki iya sake copy in kamar da kuke gani ga nan kusa. Idan a WhatsApp ne, za ki shiga ki select wanda kike so. Nuna miki sunaye da muka sani a WhatsApp,
so ki turawa. Zan turawa kaina ne. Gani kunga banan ya nuna ki tura. Zaki danna wannan link kamar da suka rubuto da zai kai ki direct, ko kuma idan kika shiga zaki sa join new meeting, za a ce miki sanya code kamar da ta gaya mana. Wannan code din, wannan kalmomin na ƙarshe ga suna again su ne code din, to shi ne zaki ɗauka sai ki rubuta kamar da mu bar mu gama creating. Sai mu dawo mu shiga, kunga I have created 3 minutes ago, minti 3 da suka wuce. To bari mu zo mu joinin mu ga ya ake. Kunga shima dan kika zo joinin zai nuna miki da wani account kike so ki join. Bari mu amfani da wannan namu da muka buɗe. Idan kina so kar a ji muryanki a meeting din, ko kuma baki so a ga fuskanki, wanda zaki taɓa murya ne alaman mic, ko fuska kuma alaman bidiyo. To idan kika taɓa za su rufe kamar yadda kike gani na taɓa yanzu. To idan kika kulle bidiyon ki, hoton da kika sanya a asusun ki na Google shine zai fito. Idan ba fito kuma zai nuna miki irin ɗan wannan mutumin da ke kamar irin na contact. Nan kuma da na zagaye, idan ke aka yi inviting ne zaki taɓa shi saboda a baki damar shiga a meeting ɗin da ake yi. Fatan mun fahimta.